sa amincin ya dore, mai san amincin ya amsa kare bare amincin ya tsere. Alsa a lahira ko min je a gidan aminci mu tare, ka san fa mutuwa in ta zo maka babatun za ka tsere, kuma babatun za ka kama katanga wai ka taka ka haure, kuma ko kana zaune ofis rai a gare ka dai za a zare, kuma babatun jami'ai na tsaro a gare ka wai su dan kare. Mutuwa da yara da manya har da matashi mai gudun tsere, to balantana babu tsoho mai yar shimfiɗa cikin zaure. Bidika na mutuwa yau dai rabbi ka taimake ni in rera, wani ko jana'iza ba shi zuwa makabarta ya yi ziyara, wani in ka ce da shi mutuwa sai ya kalle ka yi maharara, bai zuwa gurin karatu wa'azi ba lokacin ya saurara. To a rayuwa nasiha in ka ji ka daure ka dan gyara, rabana dubu na salati ga abar kayyata da zara, ka tuno ma'aiki mace tan a ranar da ba gudun tsira, aka tambaye shi manzo na ran shi a ɗauka ko da shaura. Dan uwa in kai ne shiru za ka yi karshe ka ce da ɗan shaura, aikin alkhairi kaɗai ai sakamako hisaban yasira. Can baya an yi mazaje dukkaninsu sun fika, kuɗi da mulki da jarumta karfin jiki kamar iska, da akwai na kirki ciki wallahi idan ka ji su san barka, kuma dukkaninsu sun shuɗe tuntun sun wuce kamar iska. Ya dan uwa dan tsaya ka ji zancen gaskiya cikin waka, ita mutuwa da guda ɗaya ce sanadinta ne ba iyaka. Wasu an yi yaki da dama sun mutu sai a canza su farka, wasu sun yi accidents a jirgi ko mota da niyyar su tuka, wasu ko rashin lafiya suka kwanta sai a canza su farka. Kai sun mulkalau za ka kwanta gobe a kabari za ka farka. Lamari na mutuwa in ka tuna tabbas yana da rudani, sai ta ɗau mahaifiya jariri sai ya yi ta kuka wayoni, kuma ba ruwanta ko daji ko dasar kuki akan tsauni. Wallahi babu mai saura tun da ta ɗauki sai ya dilgauni, shi yasa nake nasihatin yau kamin a ɗauka a kai ni. Ranar masoyanka ko sun fi dubu ɗan tsaya kai tunani, a cikinsu ba wanda zai ci a bar shi ni a ɗauka a kai ni, kuma dole ne ga dukkan mai rai dan an faɗa a ƙur'ani, kuma an saka ka kabari an birne babu shauran bayani. Aikin alkhairi kaɗai ai sakamako hisaban yasira. Lamari na mutuwa mai hadari tamkar ruwa ne da iska, wani ce kamar ruwan sama in an yi al'umma su kai shuka. Duk ran da ba ruwa duk wata shuka ya kake tunaninka, in ka nemi duniya
duniya to ka hada da lahira kaɗan sirka. In kana da rai to ka shirya, in barci kake to ka farka. In ka gagawa an ɗauko kai mata addu'a ta albarka. Da akwan a tashi wataran gawar ka ce za a ɗauka. Yan uwa mu yafi juna, ni dai zan taka birki a waka. Allah ka sanya da imani a jikin mu rai za a ɗauka. Ranar kiyama ka kai mu wajen tutar rasulu manzanka. Ka haɗa da mai gida na sunansa Aminu Ala na waka. Assalamu alaikum, a ƙarshe ni ne